Ai ko sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din kuwa saboda wannan babban tashin hankali ne. Me zaka ce a wannan magana? To ni ina ma nake da ta cewa wa yake ta ni yan bindiga fa aka ce maka fa suka zo har cikin gida fa suka sace ta fa suka tafi da ita a take fa yanzu sun yi garkuwa da ita kenan. Kadan nan ba imani ne da su. Wallahi dai kan ba su da imanin su ko haka imanin su bai kai ba. To amma wai tsaya sun faɗi nawa za a ba su ne? Ba su faɗa ba har yanzu. To ai gwara ma su faɗa kawai a buga a kwashe tunda dai akwai kuɗi a ƙasa. Kawai Rarara ba kuɗi ya je ya ba su. Saboda mahaifiya fa ba a bar wasa bace. Abin da tausayi ba. Abin da tausayi mana sosai ma kuwa. Mahaifiyarmu kamar wannan Hajiya mahaifiyarmu yan fashi zuwa su sace ta har cikin gida wannan wani irin masifa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuwa ni ma in taya ka salatin saboda tunda wannan abin ya faru nake ta salati kuma wallahi ba zan taba bare ba sai mahaifiyar mu ta bayyana.